sanata ɗansa da wuyayi na dakatar da Sheikh Muhammadu Nura Khalid daga limancin Juma'a dan ya faɗi gaskiya. Wani zai mamaki na faɗi haka ya ce, eh, ai shi ma Malam Nuran kaza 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 kai ba wanda ya dame ni ba. Idan za a taɓa malamin da ake ganin yana da kuskure a ci mutuncin shi kai tsaye, malamai su shiru su goyi baya, to su ma su shiri yana zuwa kansu. Sannan ita ce gaskiyar magana. Shi ba ruwa na da wasu abubuwa da yake yi, amma mun yi tir, mun yi Allah wadai da abin da sanata ɗansa da wuyayi na dakatar da malami dan ya faɗi gaskiya. Kai ɗan sadau, a inda kake, a lungun da kake, akwai lokacin da aka kashe sama da mutum 500 a yankinka kana sanata, amma dan me baka fito kai ma gwamnan jihar ka magana a kan abin da yi ba? Dan me baka tsaya kai ƙaraje a majalisa ba kai ma gwamnati magana a kan ta fito ta ceci al'ummarka da kake ma shugabanci a yankinka? Sai wannan dan ana ganin malami ne, ba wanda yake ba, ana ganin shi talaka ne, a taka shi a wuce yanda ka sa aka kore shi. Kai ma in Allah ya tsaya da sai an cire ka daga shugabancin. Allah ya sa. Allah ya sa. Allah ya kare.